idan masifa ta dame ka ka shiga kunci aka ce duk wanda yake cewa la haula wala quwwata illa billah kana faɗin sa so 100 a rana to Allah ba zai jarrabe ka da talaucin da zai ruɗa ka ba har abada. Kai ka gani sau da haka abu ne kaga duk tauhidi ne ake tabbatarwa, a kore kowa a tabbatar da Allah tabaraka wa ta'ala. In ka je wani wuri sun tambaye ka ce a duba cikin wabilus sayyid ko kuma azkar na imamun nawawi, asali ma shi imamun nawawi cewa yayi wannan, kuma shi ma wannan ibnul qayyim a cikin wabilus sayyid ya kawo maganan kafin ya kawo da yayi maganan la haula wala quwwata dik, sai da yazo ya sharhi yace wannan kalman musulmi ya daina wasa da ita, ta fi karfin kowane irin abu da kake tunanin babba ne a wurinka ko ya fi karfinka. Da aka halitta aka ce an yi al'arshi, sai aka sanya mala'iku aka ce su dauki wannan mala'ikun da aka halitta aka ce su za su dauki al'arshi. Suka ce ya Allah ba za mu iya ba su ne ma Allah inkari ba ne. Suka ce al'arshin nan shine halittar da tafi kowace halitta girma cikin halittarka, to ya za a yi mu kuma mu dauki al'arshi? Ya ce ku dauka. Suka ce ba za mu iya ba ya Allah, bayan Allah ya fi kowa sanin ba za su iya ba. Ya ƙara cewa ku ɗauka, suka ce ba za mu iya ba. Ya ce to ku ce la haula wala quwwata illa billah, ku ɗaga. Suka ce la haula wala quwwata illa billah, suka yi sama da shi. To kai wani abu ne zai kai maka ƙarfi? Ni a abin da na ɗauka addu'a kenan, ba wani abin da nake ganin shi babba in auna da wannan magana in ce la haula wala quwwata illa billah, in yi tunanin zai gagara, tunda wancan bai gagara ba. Tunda ba wani abu da zaka ce yau a duniyan nan ya kai wahalan a ce a ɗauki al'arshi. To amma kuma sun faɗi la haula wala quwwata da girman wannan kalman, Allah ya ba su izini sun daga wannan abin. To kai wani abu ne zaka zo dan girman shi yayi yawa ka sa la haula wala quwwata ka ce baka cin da shi baka maganin shi ba, sai dai in baka yadda ba ka yi dan ka gwada Allah, to sai a gwada ka kai ma, ba shikenan ba.